tun cikin watan azumi Ali Jita ya gayyaci mai shadda cikin shirinsa. Mai shadda da shi da Ali Jita sun yi maganganu masu kyau akan wannan bawan Allah da na sa hotonsa, wato Ali Nuhu. Tun a lokacin nake so ne magana, amma Allah bai nufa ba, wasu abubuwa suka sha min kai, ban yi magana ba sai a wannan lokacin. Saboda tun a lokacin na ji cewa idan akwai wanda za su yi magana akan Ali Nuhu to mu muna sahun gaba-gaba. Dan ina kyautata zaton tun kafin mai shadda ya san Ali Nuhu na san Ali Nuhu. Na san mai shadda ya daɗe da sanin Ali Nuhu, amma tun kafin ya san shi na san shi. Dan ni tun wajen 2003 2004 tun wajen 2003-2004 na san Yallaɓai muke tare da shi. Tun ina firamare, tun ina yaro lokacin ina firamare, ba zan manta ba. Ina firamare lokacin shi Yallaɓai ya sani, Awal Isa West ya sani. Tun ina yaro muke tare da shi. Kawai ni ina da wata ɗabi'a ne da ba za ku ringa gani na tare da shi akai-akai ba. Ni ina da wata ɗabi'a ne ta ba na son shiga jama'a, ba na shiga mutane. Duk da ba na son wannan ɗabi'ar tawa, ina da ita, amma ba na son shiga mutane haka sosai. Na fi son keɓe a gefe ne ta abubuwa na haka a gefe. To amma idan akwai wanda za su yi magana akan Yallaɓai to muna sahun gaba, muna gaba-gaba sosai. Idan aka zo maganar kirki, na haɗu da mutane a Kannywood sosai, amma ban taɓa ganin mutumin da ya kai Ali Nuhu mutunci da kirki a masana'antar Kannywood ba. Ban taɓa gani ba. Akwai wani abu guda ɗaya da ya kamata ku sani akan Ali Nuhu. Yawanci idan mutane suna da yara a ƙasansu, to suna treating yaran ne a matsayin yaransu. Wasu kuma idan suna da yara a ƙarƙashinsu, suna treating yaran da mutuntawa da girmamawa, duk da cewa yaran a ƙarƙashinsu suke. Ali Nuhu wani mutum ne wanda ko a ƙarƙashinsa kake, to still kana da mutunci da ƙima da daraja a gurinsa. Ba zai taɓa kallon ka kallon ƙasƙantacce ko kallon reni ko wani abu makamancin haka ba. A'a, gashi da ya fi ka komai, ya fi ka ɗaukaka, ya fi ka kuɗi, ya fi ka komai da komai da ka sani, amma still yana girmama ka. To shi haka yake. Akwai lokacin da muna shooting ɗin alaƙa, ba zan manta ba, muna shooting ɗin alaƙa. A za a yi wani scene ɗin ba ni ma a cikin scene ɗin, ba ni a ciki. Sai naga kaman za a yi kuskure. Sai naga scene ɗin kaman akwai ɗan mistake haka. Sai naga kuma idan aka ɗauka a haka abin ya tafi a haka, kaman ban kyauta ba, tunda na gano kaman akwai kuskure. Sai na katse shot ɗin, na katse aikin. Sai nake cewa nan gurin kaman kaza ne, kaman kaza ne. Wallahi abin da zai baku mamaki, ashe ni ne ban fahimci abin ba. Ba wani mistake a gurin, ba wani kuskure a gurin. Daidai akai, daidai ne. Ni ne kawai ban fahimta ba. Amma sai da Yallaɓai ya tsaye da komai, ya fahimtar da ni. Ba fa da ni za a sin ɗin ba, balle a ce ai yana da kyau in fahimta dan ne abin da ya kamata. Ba ni a sin ɗin. Amma sai da ya tsaye da abin, ya tsaye da aikin, ya fahimtar da ni, ya ce Al-Amin kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Ka fahimta? Still sai nake ganin kaman anya ko Yallaɓai ya fahimta, sai nake ganin kaman shi ne bai fahimce ni ba. Wallahi sai da ya ƙara tsaye da abin, ya fahimtar da ni gashi ga yanda abin yake. Sai da na ji na fahimta 100%, sannan sai ya ce a ci gaba a ɗauki sen ɗin. Wallahi sai da ya tsaye da komai ya fahimtar da ni, wanda in ya ga dama zai iya cewa, zai iya watsi da magana ta ma, zai iya fatali da ita, musamman tun da ni ne ban fahimta ba, ni ne ba akan daidai nake ba. Amma sai da ya tsaye da komai ya fahimtar da ni. To wannan kaɗan ne daga cikin kirkinsa da kuma mutunta na ƙasa da shi. Idan a ce za mu samu lokaci mai magana akan halin Yallaɓai, na rantse muku da Allah sai kun yi mamaki. Saboda shi wani mutum ne wanda duk abin da yake na alkhairi baya so a sani. Mu mun sani duk abin da yake na alkhairi baya so a sani. Yanda mutane suka zama in suka yi abin alkhairi, in ba a yi posting ba a yi magana akai ba sa jin daɗi. Amma shi Yallaɓai in yi abin alkhairi ma baya so ma a sani shi. Baya so a sani kwata-kwata. A wannan zamanin irinsu ba su da yawa, wanda za su yi abin alkhairi ba sa so kowa ya sani. Yanzu mutum in yi abin alkhairi ma in ba a sani ba baya jin daɗi. Sai ya ga kaman ya yi asara, kaman abin bai yi ba. Dole sai an sani sannan zai ji daɗi.